Ke ma kin san yadda nake jin ki a cikin raina. A wallahi ayyuka ne duk sun mana yawa ne wallahi tallahi. Aiki ne ya min yawa. Aiki ma kin san ba zan taɓa mancewa da ke ba. Da wace yar iskan kake waya? Ke ki rasa saurayin da zaki bi sai saurayi na? Umma ce fa babata fa. Wace umman? Au, kana nufin umman tamu na gida? Hello umma. Umma dan Allah ki haƙuri, umma ki yafe min. Wallahi ban san ke ce ba umma dan Allah ki haƙuri. To umma nagode. Nagode umma. Umma kin gan shi ko yana min dariya. Umma daman in na gaya miki tana ta taɓin hankali ba kya yadda. Gashi dai yanzu kin gani. To shikenan umma. Ba damuwa zan turo saƙon in ya so in ya shigo sai a zo a karɓa a je a cire a kawo miki. To shikenan umma sai kin ji ni. To gashi dai yanzu kin nuna umma ko ke wace ce. Wallahi ban ji daɗin abin da ya faru ba. Kai ma me yasa baka gaya min umma bace? Ahmad, wallahi ina kaunar ka. Ina mutuwan son ka fiye da tunaninka. Dan Allah kar ka ci amana, dan ka ci amana ta zan mutu. Ban taɓa mallakar wani abu mai muhimmanci ba Hasina. In fa sunana ba Hasina ba, sunana Falmata. Ba za ki gane hakan ba, sai a hankali za ki san muhimmancin aikin. Hasina zan aure ki, zan tanadar miki duk wani farin ciki. Ni ma ba zan iya rabuwa da ke ba, ina son ki.